وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه والتابعين اللهم سلم دين بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farko dai muna miƙa godiya ga Allah madaukaki wanda shi ke da nufin bayinsa. Wannan aiki an shirya shi a gajeren lokaci, to bisa tsari da da'a da biyayya da bin tsari na ƙungiya, ga shi Allah ya bada nasara. Tun fara safe wannan aiki Allah ya sa ƙare cikin nasara. Alhamdulillah, Allah ka kara mana imani da shirya wannan kungiya, ka kara mata albarka da nasarori duka. To da yake lokacin kurare ne, ko darussan da aka ba wa duk masu fadi ne, darussan suna nuna mana dole ga mai hankali bayan godiya ga Allah da kuma salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a da'ima a koda yaushe, saboda shi ne sula na samun rahmarka. Iyayen malamai da jagoranmu na addini dole masu addu'a, wanda suke raye wanda suka riga, wanda duk bai san kimar wato iyayen shi na addini da iyayen haihuwa ba, bai da albarka duniya da lahira. Mutum ya taso ya girma bayan an ciyar da shi an shayar da shi, ya mai da iyayensa ba kowa ba, ina mutum? To ya kuma wanda ya samu tarbiyya daga malamai suka dora shi akan hanya, wani daga karatunsa bai gane ba, amma da karatun malaman nan ya fahimta, aka ja hannunshi aka kama shi, sai lokacin da damtsansa ya karfi sai ya zo ya ce kuma malamansa ba malaman shi bane ba, ina mutum? Allah ka tsare mana imanin mu. Wanda duk Allah ya sanya rayuwar shi akwai albarka, zaka ga kullum albarkan yake nema, alkhairin yake nema ya yada, yana daga cikin alama na rashin albarkan mutum a tarukan alkhairi wani kuma ya kawo shirita, ya kawo al'amarin da bai da alaka da abin da ake a kai. An yi taro a na haɗin kan ƙungiyar jama'ar salo ya kamata suna a jigawa ko taro ya taro, kuma an yi farin ciki, wasu sun zub da hawaye, malamai sun yi wa'azi kuma akan gaba na abin da ake ciki. Amma abu ne mai sauƙi ka samu wani inda da ya hau sai ya kawo da abin da bai da alaƙa da abin da ya tara jama'a, ina albarkan ilimi, ina kyakkyawan niyya? To jama'a, mu tsarkake niyyarmu, mu yi don Allah. Da ƙarshe dole mu shiga addu'a ga shugaban malamai ta ƙasa da mataimakansa, Allah ya tsare mana su, da na jihohinmu da na gama koma, Allah ya tsare mana su, don su ne jagoran tafiya. Idan ba mai masu addu'a ba, to mu san kawo namu ba. Allah ka taimake mu, malam Allah ya sa ka da alkhairi. Sheikh Ismail Ibn Zakariya akramakum Allah, a iyaka fahimtata, ban san wani malami da Allah madaukaki ya masa rayuwa a wannan ƙasa wanda ake a yawaita ambatonsa da masa addu'a kamar shi ba. Akwai malaman da yau sai dai a sa kasa-kasansu a gidan rediyo ko a sa a waya a ji kawai. Sheikh Ismail Idris da wuya ka ji kasansa gidan rediyo, amma almajiransa fa birane da ƙauye, don haka aikin da ya sa sai yake naso yana daga cikin wannan aiki na agaji, wa'azin ƙasa, local government, reshi, musabaka ta ƙasa, semina ta ƙasa da sauransu, duka wannan aiki ƙarƙashin jagora aka samu. To wannan yana nuna albarka na rayuwar malam, Allah sarki ya masa rahama. Director, muna fata Allah sarki ya ƙara ma 'yan agaji albarka. Akramaka Allahu da Allah ya dora ka jagoranci wannan jiha, muna roƙon Allah sarki ya ƙara taya maka, ya tsare maka imanin ka, ya tsare maka shiryanka, ya dora ka kan daidai
a kore yaushe kuma ya kara daga darajanka da dukkan mataimakanka. Allah masarki ya mana albarka baki daya. Da karshe shine jama'a, wallahi tallahi kun ga abinda kullum malamai suke karantar da mu na riko da littafin Allah da sunanin sallam, idan zamu ji amma ba mai aiki da shi mun himmantu zuwa karatu ba, to kullum muna gidan jiya. Wayo akwai wanda ya ta Allah wayo? Akwai wanda gane sallah wayo? To sai mutum ya je karanci littafin Allah, Allah ya bashi fahimta, ya karanci sunanin sallah, Allah ya bashi fahimta. Sai wani bai wannan ba, sai yake ganin yafi wannan malamin wayo. Ya rabta wa. To assalamu alaikum wa rahmatullah. Yes. To at-takbir. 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 To Allah ya sa mu gidan aljanna. To na farko muna addu'a ga mu'assisa wannan kungiya. Ashaq Ismail Adrir, Allah ya gafarta masa. Tare da malamin sa na tauhidi Ashaq Abubakar Mahmud Gumi, Allah ka gafarta masa. Na biyu shugabanmu na ƙasa gaba ɗaya Ashaq Muhammad Sani Yahaya Jingir, da shi da mataimakansu Allah kai musu kariya kuma Allah ya ƙara musu lafiya. Muna addu'a alkhairi ga shugaban gudanarwa na ƙasa da mataimaka, da rantu namu na agaji na ƙasa, muna masa addu'a Allah ya ƙara musu lafiya. Kuma alhamdulillah mun haɗu muna tare da jagoranmu na wannan jaha Ashaq Dalata Abubakar Abdullahi, tare da mataimakinsa na ɗaya gashi kusa da shi, ga mataimaki na biyu duk gasu Allah ya haɗa mana su, Allah ya ƙara mana haɗin kai gaba ɗaya. To muna addu'a ga shugaba Ahmad Getso, shugaban gudanarwa, Allah ya ƙara masa lafiya. Kuma mun yi wannan haɗuwa ne na wannan taro da ƙarƙashin jagorancin shi darakta na jihar Lagos ya kira mu don a yi wannan aiki. Shi ma ya yi koyi da shugabanmu na ƙasa na agaji. Muna fatan Allah ka sanya wannan haɗuwa albarka. Kuma muna yabawa irin yadda aka yi wannan aiki, wani darakta ya haɗa kawo wannan ƴan agaji. To da shi da mataimakansa Allah ka ƙara musu haɗin kai, kuma Allah ya saka musu da alkhairi. To gaskiya darakta ya ta ɓoye min cewa kan in zo saboda larurar da ya san ina da ita. To amma ni kuma inda ban ɗan zo ba na rarraho, ai ba zan ji wannan alherin ba. To gaskiya yanzu ka duba karatu da ma'an zai ne kamar shi ya rubuta, alhali kuma haka yi towa aka turo mai karanta. To da yake dama akwai abun aka faƙi da shi illahi udihi, wanda ba ya da ai ba zai bayar ba. Yanzu ni aka ce in ba ka kasa dai a yi haƙuri. To Allah ya saka masa da alheri. Abubuwan da ya karantar da mu na tsarkake ruhi da kyakkyake zuciya da jiki, wannan karatu ba ƙaramin alheri ba ne. Duk abin da za ka yi ko kana da tauhidi, ka yadda za ka kaɗai ta Allah shi kaɗai. To amma kuma wajen yin aikin in baka nufi Allah da abin ba kuma an samu matsala. To ga kenan tauhidi daban, ka samu tauhidi ka yadda Allah kullum za a bauta masa. To amma wajen da za ka sarrafar da aikin kuma sai ka yi don wani, ba samu matsala ba. Sannan kuma musuluncin nan yana da buƙatar tsafta, ko matar ka ce in baka da tsafta sai ta yi haƙuri da kai. Ka kwanta ka yi shayawo cikin kasuwan ne, hammata na wari ka kwanta ba za ta yi da kai, aga an samu matsala. Don haka mu koyi tsafta. Shi yasa a agajinmu mu ma akwai wa'anda musamman aka sa su don kula da tsafta. Haka ne ko? Yaya maganar tsafta, yaya maganar sa takalma, yaya maganar safa, yaya maganar hula. Ita kanta hula ma akwai da za a sa. Kana sa ba sai a gane ai ba haka ya kamata a sa ba. Haka ne ko ba haka ba? To mu yi ƙoƙari mu gyara, Allah ka gyara mana gaba ɗaya. Kuma ga ma'an sulhu ya yi mana bayani kan ilimi. Kun ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ai shi ma da aka aiko shi sai da aka ce aka ya samu malami. Malaminsa mala'ika Jibrilu. Jibrilu ya ce ikra, ayi karatu, aka matsa manzon Allah. Annabi ya ce ma ana buƙari. I'm not a reader. Aka matsa shi aka ce ikra, ayi karatu har sau uku. A ƙarshe aka ce to ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Shin an sanar da shi ko ba a sanar da shi ba? To duk wanda zai koyi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in ya ce ba zai nemi ilimi ba, wannan kwaikwayon nasa zai samu inganci? Don haka ashe wannan kadai yana nuna mana karatu dole a yi shi. Duk ibada da za ka yi in babu karatu an samu matsala ba.
dan haka karatun nan wajibi ne, Allah ka bamu iko. Sannan kuma malai ya karanta da wani karatu ni ban taba shi a duniya ba, sai a yau mun liman sai yace al-ilmu ya baka kuma haka wada kuma yace wa in ma tasahibu wala kana fi tahatti turab haka ne kuma haka. To wannan karatu da ya karanta wannan karatu sai ya dauko ya muqarana da abinda Sheikh Isma'il Adri ya karanta ya asa samun alkhairi. Yau wa'anda ma ake sa su a gidajen radio ko gidajen TV ai suna idda'i su ahlus sunna ne ko? To duk wani mutum wanda zai ce shi ahlus sunna ne, kowane malami a duniya yana yi ne karkashin ni karantar wanda shi Sheikh Isma'il Adri ya kasasa. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Kuma wallahi kowa da ko bai da haka ne, dan shi wanda zai ce shi ahlus sunna ne yana da aya da ai dan izala ne ko? To izala wa ka fata kaga aini ba dan ku ce na abin da musan shi to uban wa ka fata? Jama'a haka ne ko ba haka ba? Wanda ya kafa da shine Sheikh Isma'il Idris bin Zakariya, kuma ya kafa ta kafin kowa ya san meye izala, kafin kowa ya san ya fito yana fada da mushrikanci da bid'o'i, ko ba shine farko ba? Ba dan taimakon Allah, Allah ya kaddara ga lokacin da zai mutu ba ai da tunan ba mala. To dan ce saboda lokaci da ido na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddare mu da haduwa a wannan babban masallaci mai albarka domin sauraron alkhairi ga mutanen alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abinda muka ji mu yi aiki da shi, sannan kuma a shugaban wannan kungiya na ƙasa da ƙasa, ko kuma muna addu'a ga ainihin shi wanda ya assasa wannan kungiya mai alkhairi Sheikh Isma'il bin Zakariya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta masa, yayi masa rahama. Sannan malamin sa na tauhidi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, muna addu'a ga malam Allah madaukakin sarki ya gafarta masa. Sannan jagoran wannan kungiya ta ƙasa da ƙasa Sheikh Muhammad Alhaji Sani Haya Jingir, muna roƙon Allah madaukakin sarki Allah kar ya ban malam da dubarar kansa, Allah ya taimake shi da mataimakansa gaba daya, shugaban gudanarwa na ƙasa da shugaban agaji na ƙasa da sauran shugabanni gaba daya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Shugaban mu na wannan jaha, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara musu taimako da mataimakansa gaba daya, daraktan agaji, shugaban gudanarwa da sauran shugabanni. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara musu albarka, ya ƙara musu alkhairi. To ƴan uwa, an gabatar da wato karance-karance daga cikin karatun da na samu wanda na isko malam yana gabatarwa, wato na fa'idantu da ababe da dama, kuma na fahimci ababe da dama ta bakin malam. Wato gaskiya ilimi ba abun da ya kai ilimi, wanda mun sani cewa ilimin nan wani malami mai hikima yana cewa ilimi sun yi musu da hankali ko? Ilmul alim wa aqalul aqilu ikhtalafa ko? Man zallabi minhum aqada ahraza sharafa, har dai zuwa ƙarshe ilimi da hankali suke musu. Hankali yace nafika, ilimi yace a'a nafika. Kai a tunaninka wa yafi wani? Na'am, hankali yafi ilimi ko? Domin duk hankalinka in baka da ilimi a cika Allah ya ga natsuwa ga abun nan, sai ne jahili ne. Akwai matsala ko babu? A ce amma ga ilimi, amma kuma akwai ga sani ga shagala, akwai ilimin amma akwai abun nan, amma ƙarshe dai sai da hankali ya yadda cewa ilimi ya fi shi. Domin me? Sun kai sun kawo, sun kai sun kawo har ilimi ya ce kowa ya ce to ka zo da hujjarka, ƙarshe sai hankali ya ce to kai a ina Allah ya ambace ya siffanta kansa da hankali a cikin alkur'ani? Babu. Amma sai shi ilimi ya ce to Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta kansa da ni a cikin alkur'ani wurare daban-daban. To saboda haka kaga ashe ilimi abu ne mai matsayin gaske. Sannan kuma wato duk yanda mutum muƙaddara yanzu a ce ga malam Mahmud, a ce ga yana da ɗansa wanda yake ɗan yayi karatu,
to sai aka dan samu kuskure dan bai samu nutsuwa ba misali Allah yake yayi misali nake bayarwa sai aka zo aka ce to sun muke a samu wanda zai tsaya abun nan chairman na local government to sai aka ce to malam Mahmud shi bai makaranta ba misali nake bayarwa aka ce ina takardunka babu amma ga nutsuwa ga kamala ga komai ya kammala ga hankali ga nutsuwa ya san komai amma ba takardun makaranta to sai aka samu shi kuma yaron yana da takardun makaranta amma ba nutsuwa to kuna ga idan aka ce ana son wanda zai jagoranci wannan local government wa za a dauka yaron za a dauka sai a ce sai dai ka rage shayi shayi ka rage kaza don haka ka san shugabancin al'umma sai da kaza a dan rage kaza amma fa dole shi za a dauka saboda me saboda ilimi ba zai ce a wancan yaron kaza ne waye waye ni ga ni a dauke to ina takardunka babu kun ga ashe ilimi yana da daraja gaske to saboda haka Allah ya kara mana ilimi na tsoron Allah Allah madaukakin sarki ya kara mana rayuwarmu da ta malumman mu da ta shugabannin mu albarka Allah madaukakin sarki wannan wato alkhairi da aka shiya Allah madaukakin sarki ya kara tabbatar da shi a shugabannin da suka jagoranci wannan aiki Allah ya saka musu da alkhairi wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh